Danada. On top. Ilin baba. M Sharifi. Kuma zo kusa. Ai wasa za mu yau. Assalamu alaikum. Maryama, kin fito kenan lafiya lau. Ai na wuce ne ranar nan ta unguwan nan sai na ganki nake tambaye sunanki. Yaro ya gaya min. Ashe a gidan nan kike? Wallahi ga gidan mu. Ho, gaskiya ne. A to na san zaki yi mamakin gani na a haka amma na zo irin hutun nan ne. Ai ni kanin Dangwata ne ai. Kanin Aliyu Dangwata ba? Kanin Aliyu Dangwata ne. Wayyo ni Allah na daɗi. Baki da matsala fa. Abu ma da yake ban mamaki. Wai wannan wai kike rike da ita? Ita ne. Abba. Ai baki da matsala ai. In zaki biyo ni ai zaki ci arziki ai. Ki bar arziki a inda yake. Gaskiya. Ba za a canza miki wata. Wayyo ni Allah na. Kai wannan wani wannan iri mobile ne. kenan. Ai kira iPhone ne ai. Kai. Ka gaskiya Ni design kenan ai. Baki da matsala ai. Ayya, kai nagode. Duk wannan din ma ki hada duk ki rike ai. To nagode. Karki damu. Nagode. Nagode gaskiya. Karki damu. Kai. Bari in yi so in dan baki wasu ƴan kuɗaɗe ma saboda Maryama ko kati ma ki dan saka. Lafiya lau. Baba ne sanu. An yi lafiya baba. Lafiya lau. Sanu fa. Wallahi baba kanin Dangwata ne. Dalla. Ba matsala. Allah sarki. Ba matsala. Muna lafiya. Babanki ne kenan. Ya kamfano ya aikin kamfani. Alhamdulillah. To madalla to dai da ili ne yake neman ta amma ka iya nema. Bari a mai mata kuɗin sa. So shi ma ki sai a shi. To ai to nagode madalla. Ka iya nema. Baba. Ka iya nema. To ba matsala. Madalla ka shigo daga gida. Baba. Madalla. yawa a to ba wani abu tunda shi babanki ne da ainihin na san kin yi karatun boko ai ko nayi to da Allah duk ki dauki biro da ki dan rubuta mun sunan wanda kika ga ya kamata su hawo jirgi za mu hau jirgin kasa a'a jirgi irin na shu sama din ai oh can sama za mu shilla sama za ku shilla ayyo Allah dadi baki da matsala ta nagode fa baki da matsala to sai shikenan bye na shiga uku bye Dangwata ne bye nagode fa bye hai wayyo Allah na Salamu alaikum. Wa alaikum sai oga barka da sai oga an lafiya wallahi na makara ai mun afa na makara oga ya kai na makara wallahi oga kai ba za mu dauke ka aiki ba ba za mu dauke ka aiki dalla kai dalla kai naka gudu Allah wallahi oga ban da kusi a taimaka min to shikenan to dauki kwano ba matsala dauko kwano oga zan je canza ka saboda kaga a cikin kayan zaka canza ka to ina ka gu kai ka makara naka lokaci ka canza ka yanzu aka mahen yakin ba za ka yi ba to je ka Allah je ka ba komai ba wani abu ka zo ba nuhu nan da Allah aikin nan mutai bara do da mai dai mu je oga ya Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya aka yi hajiya me zan gani haka lafiya me zan gani lafiya me ya faru malam kaman kai ne kanin Dangwatan nan ko ni a'a ka je har kofar gidan mu ka bin wannan kyautan wayan ka zo ka ce da ni a'a na baki kyautar waya ina lebarancin zan baki kyautar waya yanzu malam ka je kofar gidan mu ka je ka bani kuɗi ka bani waya ka ce min kai kanin Dangwata ne yanzu kuma in zo an ganka a nan gurin ashe ku yau ba za a yi ta kama ga makaryaci wallahi ƙarya kake yi kafa na kafarka ni za ka yaudara oga ba ni ne kan Dangwata mutum da tafiya kana